tambarin BBC Hausa, ga tambarin BBC Hausa. Mahmoud NG on the beat. Yanzu dai ko na goya ya san kura, jini dan ko bai san jiki ba ya san suna. A yanzu in duniya tana karaji, shin a taya za a gane kowa ya yi? Hanya ɗaya ce na gaskata ko nima. BBC tashar al'umma, BBC Hausa, BBC kun ji kafar labarai na. BBC Hausa dani da kowa ya yi. Hanya ɗaya ce na gaskata ko nima. BBC tashar al'umma, BBC Hausa, BBC kun ji kafar labarai na. BBC Hausa dani da ga tambarin BBC Hausa, ga tambarin BBC Hausa. Mahmoud NG on the beat. Yanzu dai ko na goya ya san kura, jini dan ko bai san jiki ba ya san suna. A yanzu in duniya tana karaji, shin a taya za a ga tambarin BBC Hausa, ga tambarin BBC Hausa. Mahmoud NG on the beat. Yanzu dai ko na goya ya san kura, jini dan ko bai san jiki ba ya san suna.